Hasashe 4 game da wadda ake zaton su suka gina shahararriyar dalar Pyramid ɗin Giza. Na ɗaya, Sarki Khufu. Mutane da yawa ciki har da hukumar ƙasar Masar na shelanta cewa tsofin sarakunan ƙasar Masar ne suka yi wannan gini. In har kuwa hakan gaskiya ne, to babu shakka mutanen wannan lokaci suna da kimiyya fiye da yadda mutanen yau muke da ita. Na biyu, Annabi Idris. Masana ilimin tarihi da yawa irin su Mr. Eric von Daniken na ikirarin cewa Annabi Idris alaihi salat, wadda ke kira da Sarki Saurit, shi ne ya yi wannan gini. Na uku, aliens. Wasu kuma sun yi imani cewa ginin dalar Pyramid ɗin ya fi ƙarfin ɗan adam, sai dai ko in mutanen wata duniyar ne suka zo suka yi shi. A ganin su, shekarun da ɗan adam yake da shi, in har aka ɗebe shekarun da aka yi wannan gini, to fa ko ilimin saka tufafi a jikinsa ba shi da shi. Na hudu, ɓatacciyar fasaha. Wasu irin shahararrun mutane ne na da suka yi zamani kafin zuwan mutane irinmu, amma ku me kuka ce?